Ina iya tunawa lokacin da muka samu kanmu cikin wani ranar Lahadi bayan ƙarfe 4 sai aka ce ga su can wani gari birnin Debe sun ƙone shi. To yawanci sun taso da zuma su kashe wutar, ashe ba haka bane, waɗannan mutanen ne Lakurawa, sai suka rinka bibiyansu da bindiga suna harbi. Duk wanda a ƙauyen nan ko garin ga an ka ce ka zauna wallahi babu daɗi, ba mu iyawa. Bakin gwargwado dai jami'an tsaro suna taimaka mana, amma abinda aka dole ta kawo mu muna buƙatar tsaro ga gwamnati. Jihar Kebbi garin da kowa yake bacci da idanu biyu a rufe, amma a yau wannan natsuwar ta zama labarin bakin duhu da tsoro wanda ya rufe zukatan jama'an gari. Sun shigo mutane na gudu, jama'a ubangiji Allah kawo mana sawaba, ubangiji Allah kawo mana mahita. Kun ga wani tashi hankali da muke ciki ko? Wannan shine tarihin yadda wata barazana ta shigo jihar Kebbi ba tare da tsammani ba. Lakurawa. Su wane ne su? Me suka zo nema a ƙasarmu? Daga ina suka samo wannan mugunyar manufa ta ganin sun ruguza rayuwar al'ummar da basu ji ba, basu gani ba? Ina iya tunawa lokacin da muka samu kanmu cikin wani ranar Lahadi bayan ƙarfe 4 sai aka ce ga su can wani gari birnin Debe sun ƙone shi, sun kashe mutum 9, suka wuce suka zo tungan daura suka ƙone ta nan ba su kashe mutum ba, suka wuce suka je tambo gari suka kashe mutum nan, suka sa wuta, suka wuce suka je marke suka kashe mutum 2, suka raunata mutum guda, suka wuce suka zo a garin Nagoro suka sa wuta, to garin Nagoro nan ba su kashe ba. Kaga nan birnin Debe da nace maka sun kashe mutum 9, can ga mutum 3, kaga 12, ga wanda sun ka raunata ga ƙafa shi bai mutu ba. So ranar Lahadi din nan da marice misalin ƙarfe 4 sai aka kira ni ta waya daga can waɗanda suke ƙauye, suka ce min ina ga abin da ke faruwa ƙauyen namu, mutanen nan da ake kira Lakurawa sun shigo misalin ƙarfe 4 da wasu mintuna, sun sama gari, sun koma da gabas sun sama gari wuta. Sun samu gari wuta, mutanenmu sun tunanin gobara ce kawai ta tashi, kamar irin ƙauye akan samu haka nan. To yawanci sun taso da zuma su kashe wutan, ashe ba haka bane, waɗannan mutanen ne Lakurawa, sai suka rinka bibiyansu da bindiga suna harbi. To da mutane suka gano cewa ba wutan bane, Lakurawa ne su suka sa wutan, sai suka fara gudu su tserar da rayuwarsu. To lokacin da suka ga mutane sun fara gudu, su kuma sai sun ka rinka bin mutane da mashina, tun dama bisa mashina suke, suna biyan su, suka cima mutum sai su harbi, sai su sake biyan wani wanda suka gani can yana gudu. Haka sun ka rinka yi wa mutane, kuma duk inda suka je al'adar gari muna aji haki na bisa shi, to duk inda suka je suka iske wannan sai su sa wuta su wuce. Haka sun ka rinka ƙona garin, sai da suka ƙona garin kuma suka kori mutane, suka kashe mutum 9 suka kashe wannan lokacin, saura suka samu suka tsere da kwanansu bai ƙare ba. Wata ranar Lahadi misalin ƙarfe 6 da marce sai aka kira ni aka ce mini ƙauyukanmu, ina da labarin abin da ke faruwa ƙauyukanmu, ni ce ba ni da labari. Me ke faruwa? Sai aka ce mini ga Lakurawa nan sun je ƙauyukanmu sun ƙone muna ƙauyuka a gundumar Kuncin Baba da gundumar Gorin Mauri. An haɗa da birnin Debe, a anguwar Daura, Tungar Daura kenan, Tukui, Tambo, Marke da garin Nagoro. Sun je sun ƙone, sun kori mutane. A cikin garin birnin Debe sun kashe muna mutum 9, a cikin garin Tambo sun kashe muna mutum 1, a cikin garin Marke sun kashe muna mutum 2. Daga baya
ɗaya wanda aka ɗauko aka kai asibiti daga baya ya rasu, suka kashe mana mutum 12. A wurin da ake kira kam, rayuwa tana da zafi. Ga wani saƙo daga cikin al'umman da suka tsira. Barazanar da Lakurawa ke yi ga Najeriya. Masana harkokin tsaro na ganin cewa ɓullar wannan ƙungiya ba ƙaramar barazana ba ce ga ƙasar da idan aka yi la'akari da cewa mutane ne da suke da fitacciyar ƙungiya mai ikirarin jihadi a duniya take Ansaru. Mun rasa komai, gonata ta zama dajin 'yan bindiga, gidana ya zama toka, gwamnati don Allah muna son tsaro. Mu koma gona mu ciyar da kanmu mu daina zama marasa galihu. To, yanayin zama kam yanayi ne wanda yake idan mutum ya samu kanshi babu yadda zai sai ya haƙuri, amma alhamdulillah gaskiya gwamnatinmu ta yi ƙoƙari dangance da ganin mutanenmu sun samu abin da za su ci, ruwan sha da kuma magani. Amma dai ka san mutum baya samun natsuwa in ba yadda yana gidan shi, ma'ana in kana gidanka ka samu natsuwa duk yadda gidanka yake. Wannan dai muna zama don dole ce ta kama mu, amma ba don muna so ba. Muna bayan haka nan sai gwamna ya taho nan bayan kwana na uku gwamna ya zo nan ya yi muna jaji, ya ce kuma bayan kwana 5 duk a saisa a yanka mu ƙyan gudun hijira kuma ka a bari su yunwa, a hake su kuma ka a bari ai bara, duk inda an ka ga ɗan gudun hijira a kawo shi nan ka a bari su yunwa. Ciyaman ya yi mana komi, haka ake yanka ake ɗaukar lalurar mu koyaushe har yau har gobe. Shinkawa muka ci da safe ai kunu a sha, da rana a dafa shinkawa ga ta can an aza, in an ka jima kuma za a aza. Abin da ya faru ga lokacin nan kamin gwamna ya jiya, bakin gwargwado ciyaman ya yi nashi kokari a ranar, ya yi bakin nashi kokari, ya yi da kuɗi, ya yi da mota, ya yi da ƙahu ne. Akwai lokacin da yake tare yaran ni gabana tambayar su ina za ku, sai su ce mai ba su sani ba, sai ya ce to in yi kokari in zo in kawo su nan wurin. Muka zo nan wurin kuma ya ba mu wurin zama, ya ba mu kulawa, ya ba mu abinci, ya ba mu tabarmi da butoti da bokitaye da ruwan duk abin da dai aka bukata na rayuwa wanda zai rage mutum raɗaɗi a zuciya. Wata majiya ta shaida wa BBC cewa 'yan ƙungiyar sun shiga yankunan Sokoto ne daga ɓangaren yankin Sahel da ya ƙunshi ƙasashen Nijar da Mali, kuma mutane ne da suka ƙunshi ƙabilu daban-daban na Sahel. Sukan yi wa'azi tare da bayyana wa jama'a cewa su ba sa tare da 'yan sanda da sojoji da ma duk wani jami'in gwamnati na siyasa, kuma ba su yadda da karatun boko ba. Yanayin tsaro akwai nan kuma can inda muka yi to akwai tsaro, akwai sojoji an kai muna, ba don sojojin ba da sauran da a can sun baro can, amma muna buƙatar ƙari, muna buƙatar tsaro. Tsaron nan ko shi ne wurin nan alamun da muke gani mutanenmu da suka hargitse, waɗanda annan da waɗanda suka tafi, in ba yi muna kam na soja aka yi muna ƙarin tsaro ba, akwai wuya mu koma taro su ta hore. Amma muna bukata sojoji, tsaro kan an yi tsaro, mun yawa kuma mun gode, ba mu rena ba, amma muna bukatar ƙarin tsaro. Sojoji kan suna aiki dan haka suna nan dare da rana, in an ka ce ga su, saboda mutane suna nan koshi suna jiyowa ana ganin su, in an ka ce ga su nan su tashi su ɗauka su tafi su kora su, a jima can su ce sun tafi nan sai kuma su koma su kora su tafi. Ranar Juma'a ina iya tuna ina nan aka bugo min waya ga su can garin Kunci suka ɗalla wata bindiga suka suna halbi harsashen bai kawowa ga gari. Yare suka dunware su da suka ji tsoro. An gwada min harsashen su da suka bari kwamsan harsashen su guda 80 an ka kwaso. A bakin gwargwado sosai akwai tsaro, kuma muna samun kulawa ta musamman
a nan cikin wanga wurin. Gwargwado duk da a nan yake kana jin daɗi, to ya kasance a ce kana cikin gidanka ya yi maka daɗi bisa kana nan duk da kulawa da kake samu ta ƙarƙashin gwamnati. Nan ina cikin kwanciyar hankali bisa ga can ƙauye, saboda ƙauye banda tsaro, kuma koyo shi cikin fargaba nake in ina ƙauye, da ganin nake koyo shi suna iya dawowa. Amma nan ban taba tunanin su zo nan su same ni ba, nan inda muke. Yes, abin da yasa ganin nake muna cikin gari muke, kuma akwai jami'an tsaro lokaci suna kawo, kuma suna nan cikin gari wanda yake koyo shi muna tunanin suna iya kawo mana ɗauki ko da an ce ga wani abu ya faru. To shi ɗaya yasa nake jin natsuwa, hankalina yana kwanciya fiye da can ƙauyen da ba ka ganin jami'in tsaro sai wani abu ya faru in an kira su, wanda yake kamin su tahi don mai afkuwa ta daga ita abu. Majiyar ta ƙara da cewa mutanen waɗanda suke ɗauke da manyan makamai sukan yi wa mutane jawabi cikin harsuna daban-daban. Bayanai sun nuna cewa idan mutanen suka yi wa'azi ko faɗakarwa, sukan fassara da Hausa, da Fulatanci, da Abzinanci, da Barbarci, har ma da Ingilishi. Suna da yawa sosai. Idan suka zo gari da mashin 10 ko 15, sai su ajiye mutanensu a nan su ƙara gaba zuwa wani garin, in ji majiyar. Lokacin da suka fara bayyana a matsayin 'yan ta'adda, nan ne suka fara karɓan haraji da zakka. Idan ba a bayar ba, sai su kwashe dabbobin mutane, su kashe jama'an gari, su ƙona gidaje. Abin da ya faru lokacin da sun ka zo nan cikin garin, saura na bakin daji sun faffake. Ɗaya babur guda ɗaya ya shigo cikin gari. Lokacin da ya shigo cikin gari, kamin ya zo, dama muna da nambobi na jami'an tsaro, sai muka sanar da su. Da muka sanar da su, sai Allah ya kaddari an kai daidai da shi cikin gari, Allah ya ba su nasara suka kashe shi. To ganin jin tsoron haka, kuma gashi sun je sun biya ƙauyuka waɗanda a kusa da mu, sun ƙone musu garuruwa. To tunaninmu za su zo saboda suna da yawa, kada su zo kuma su dawo su mai da martani. Shi yasa mutanenmu ga baki ɗaya kowa ya wace ya dawo a nan cikin gari. Duk wanda a ƙauyen nan ko garin ga an ka ce ka zamna, wallahi babu daɗi, ba mu iyawa, dole ta kawo mu nan. Muna buƙatar tsaro ga gwamnati, tsaron nan kuma a yi muna matsaya kam wanda yake muna ganin sojojin nan kamar yadda muke da su in mun samu ƙarin su, to walillahi hamdu za mu iya koma ma wurin nan, mutanen mu za a iya koma, saboda ba mu da wata sana'a sai noma. Muna ganin in ba a yi mana tsaro ba, to ko noma ba mu iya yi. Lalle yanzu duk abin da muke gudanar su a ƙauye nan, zaman mu nan gaskiya ya tsaya, illa muna nan ɗaya ne ƙarƙashin yanzu kulawar gwamnati, wanda yake duk abin da muka yi can, sai dai yanzu nan zaman mu wani abin da gwamnati ta yi muna. Gaskiya duk wani activities da muke gudanar su a can yanzu ya tsaya, muna ɗaya zaune ne kan ƙarƙashin kulawar gwamnati. Me yasa suke kashe maza kawai? Wannan ba kawai rashin imani ba ne, wata dabara ce ta wargaza gida. A al'adarmu, namiji shine garkuwan iyali. Idan sun kashe namiji, sun bar mata da yara cikin mayuwacin hali. Suna koya musu cewa babu wanda zai iya kare su. Suna ƙona gidaje don kada mutane su sake komawa. Suna satar abinci don su mayar da su mabarata. Wannan mugunyan dabara ce suke amfani da ita don su mallaki gonakinmu, su mallaki dukiyarmu, kuma su mallaki rayuwarmu. Wannan ba yaƙi ne na gaskiya ba, wannan yaƙi ne na zalunci da cin zarafi. Allah ya sa su waɗannan mutanen ba su taɓi mata da yara ba, don da sun taɓi mata da yara, da matattaninmu da uwayenmu da yanzu su ma babu su. To Allah ya sa ba su taɓi mata da yara ba, su matan sun yi ta ƙoƙarin gudu suka bar gari, su ma suka yi zuwa wasu ƙauyuka da muke kusa da su. To akwai wani gari da ake ce Maton Gasule, yana nan bakin titi yake, da ka sauka titi sai garin, sannan nan za ka kama hanya zuwa birnin David. To
nan su iyallan na da su ainihin mahaifiyata nan suka zo garin suka samu mafaka. To da ni ji haka sai na je na ɗauko su kawo su da. Iyalina da abin ya faru, lokacin da abin ya faru a tare da wa'yansu mazauna gari ƙasa sun ka zo garin ga ƙasa. Lokacin da abin ya faru sun ka zo, ni da kaina na tashi tare da jami'an tsaro muka je ƙauyukan. Ko da mun ka gewayo mun ka zo nan, na iske iyalina nan cikin gari. So ciyaman mun ya kira ni, a ranka daɗe ga abin da ke faruwa a ƙasa yanzu. Abin da ake so za a ba mutanen nan wuri, saboda wani in yana da ɗan uwa na nan ga wani ba da shi. Kwananmu ina iya cewa mun yi wata ɗaya, don ni ma kaina yau litinin ga ina ganin sati na 4 da baro gidana ni taho garin Kanjo. Ni kaina ɗan gudun hijira na, gidana na can, ko gidana na can ko ruhi babu gidan da shi. Amma wakilan kam an sani ciki saboda akwai shugabannin kam ɗin nan ga su can. Ni ina cikinsu saboda gunduma ta gundumomin mu sun ka samu kansu cikin wannan halin. Mutanenmu na duk annan, saura sun loda sun nisha, saura na nan cikin garin ga. Don haka ina cikin 'yan kwamiti da ya zo nan kuma wallahi ba mu rina ba, an yaba, an yi muna ƙoƙari, an riƙa mu sosai, yaranmu sun ƙoshi. Jihar Kebbi tana da wuraren da ake amfani da shi wajen noma. Tun da yake tana da arzikin ƙasa mai yawa, filayen gonaki masu yawa da kuma rafuka masu bunƙasa fannin tattalin arziki wanda ke samar da yanayi mai kyau. Bisa wannan dalilai, noma ya kasance babbar hanyar samun kuɗaɗen shiga a jihar, kuma shine ƙashin bayan tattalin arzikin jihar. Sannan lokacin da aka kira ni aka gaya min, ni ma na ɗauki nan mataki, ni kira ciyaman na local government, ni gaya mishi ga halin da muke ciki a ƙauyenmu. Shi kuma nan da nan ya nemi jami'an tsaro, ya yi magana da su cewa yana da buƙata a kai ɗoki ƙauyen birnin Debi, ga halin da suke ciki. Lakurawa suna can suna aiki garin nan. To wannan lokacin su ma jami'an tsaro sun ɗauki nasu matakin da suka iya, amma ko da suka je garin gaskiya wayannan mutanen sun gama nasu aiki, sun kashe wayanda suke kashewa, lokacin sun wuce kuma sun ƙona gari. Kuma gwamnati ta yi ƙoƙari, mun sanar da jami'an tsaro tare da mutanenmu yara matasa sun shiga daji neman wa'annan mutane, amma da yake wuraren namu boda ne, ko sun yi yunƙuri na su je su kai ɗauki ga wa'annan mutane sai su shige boda. A ƙasa ba ta yadda wata ƙasa ta shiga cikin wata ƙasa ba tare da izini ba. To shi yasa ko sun yi yunƙuri akan wurin na boda, shi yasa suka zowa suna yi mana zalunci na kashe mana mutane. Waye gari sai muka cinci kanmu, gudan garuruwan ga sai suka samu suka gaza ɗin kansu, duk muka hargitse da sai duk muka taso muka ce za mu ta yi wa helikwatar mu kan jiyo. Mun ka taho mun ka zuwa nan ga sai ciyaman ya tariye mutane ya ce da Allah duk inda mutanen nan suka shigo a taro mai su, a biɗa musu wuri, ai musu kam na wurin zama, kamin gwamnati ta shirya ta gashi miza ta yi wace matsaya za ta yi da mutanen ga, don bai buƙatar mutane su wace kuma su shiga halin ko a'a. Aka taho aka zaɓi wurin ga aka kawo kam na ƴan gudun hijira. Wanda yake dogara da noma yanzu ya zama kamar gawa. Matasanmu da suke da hazaƙa yanzu suna zaman jiran tallafi a sansanonin 'yan gudun hijira. Yara ƙanana waɗanda ya kamata su kasance a makaranta suna nazarin littattafai, yanzu suna nazarin sautin harbin bindiga da hayaƙin gidajen da ake ƙona musu. Ilimi ya tsaya, kyakkyawar makomar jiharmu tana barazana. Idan ba mu tashi tsaye ba,
wani irin tsararraki ne za mu bari a baya? Duk waɗanga garuruwan da suke ƙarƙashi na duk mafi yawancinsu manoma na sai kiwo, sai sana'ar zamani yaren sun ka taso suna yin sana'a irin ta zamanin yanzu da ya taho. So yanzu wannan gaskiya shine kuma wani ƙalubalen da muka sa gabanmu, wanda muna ganin so ya za mu samu kamu ga damuna nan tayo kusa, wanda yake kuma duk gonakinmu suna can inda muka noma. Nan babu wani wanda zai ara ma gonar shi ya zauna. So gaskiya wannan babban kalubale ne gare mu, kuma muna cikin damuwa game da idan damuna ta zo ba mu samu koma ƙauyukanmu ba inda za mu samu mu noma. Gaskiya akwai kalubale sosai. Muna neman gwamnati ta taimaka mana da tsaro yadda za mu samu mu zauna cikin gidajenmu hankalinmu ya kwanta kuma mu samu mai noma, saboda mu manoma ne. Wannan ba kuka ne na rashin abinci ba, kuka ne na son mutunci da komawa gida. Duk da wannan duhun akwai haske. Jami'an tsaronmu waɗanda suke barin iyalansu don su kare namu suna can cikin daji suna sintiri. Wani lokaci ba su da isassun kayan aiki. Wani lokacin suna fuskantar yanayi mai wuya, amma jaruntakarsu ba ta raguwa. Suna buƙatar goyon bayanmu, suna buƙatar addu'armu, kuma suna buƙatar haɗin kai domin nasara. Bakin gwargwado dai jami'an tsaro suna taimaka mana, amma abinda aka si karamci sun kai ba su da yawa, saboda in sun je sun hoke wanga gari aka ce ga su can, kuma nan inda suka barin shi za su yi su koma can inda abin ya faru. Kaga abin ya yi karamci. Diya da ake son aje a zamna ga wurin nan, to in babu taimako na samun tsaro to ba za a samu a zauna hankali ya kwanta ba. Amma in Allah ya kaddare an ka samu, muna fata haka nan, saboda gwamnatinmu tana da adalci. Yawa, fatan da nake dangance da aikin da jami'an tsaro suke da kuma ita gwamnati mai bada taimako, fata na a samu a kai muna jami'an tsaro isasshi a ƙauyukanmu, wanda zai sa kowa ya koma gidan shi ya samu zama cikin natsuwa, har mu samu zuwa gonakinmu mu samu yin noma. Saboda jami'an tsaron da akwai gaskiya ba su iya fake mu, saboda ƙauyuka ne wanda ba wuri guda ba, suna da yawa. Kuma mahiyancin jami'an tsaron da kake gani, yan an ce abu ya faru bai wuce za su je gari guda ne, wanda yake kamin su je garin nan su waɗannan mutanen sun wuce sun yi wani gari. Kaga wayannan jami'an tsaro muna da buƙatar ƙarin jami'an tsaro da insha. Akwai tsaron gida, amma ganin muka saboda ka san mutum ya firgita to sai an daɗe ana rarrashin shi ko kan shiga kawo, ko kuma an ɗau wani matakin da ake bisa ga yanzu muna son a ƙara. Muhi da son mu koma. Yau in na samu dama ni kaina yau wallahi kamin kwana 3 ina komawa masarautata. In na samu kwanciyar hankalin da nika koma. Kaga da na koma ai sauran jama'a sun koma, da inda an ka ce shi hakimi ya koma ai sauran jama'a za su koma. To in ban koma ba shine aro dai ana yi, kuma mun gode ba a yi, ana yin tsaro kwarai, ma'aikatan tsaro suna yi, amma a ƙara ɗauka mana mataki na mu koma wuraren mu. Kebbi tana kuka, amma kukan ba zai dawwama ba. Tarihi ya nuna cewa kowane irin duhu rana za ta fito. Wannan shirin ba wai kawai don mu tuna da barnan da aka yi mana bane, a'a, domin mu tunatar da duniya cewa mu mutane ne masu kima. Muna da tarihin da ba zai iya gogewa ba, kuma muna da al'adar da za ta sake ginuwa. Ranar da Lakurawa za su zama tarihin da ba a son tunawa ta kusa. Ranar da za mu sake jin sautin taron manoma a gonaki, da sautin karatu a makarantu, da bikin kamun kifi da ya zama mana al'adar Kebbi za ta sake dawowa. Zaman lafiya hakkinmu ne, fatanmu ne, ba zai mutu ba.